yawa abokina shin maganar mutajiya shin ka yadda cewa Rara ya fi kowane mawaƙi kuɗi a ƙasar nan ko kuma har yanzu kana kan bakarka ta cewa kai baka daɗin yanzu ba? Kana ji abin da nake so da kai, kaga tun jiya muke magana da ka dinga cewa wai ya fi waɗanda suka fi. Ya kowa? Ya fi waɗanda suka fi. Ai, da ina ka bar Naziru sarkin waka? Ina ka bar Naziru? To ai, shi fa Rarara aka ce maka in dai fannin sanuwa da kuɗi. So kake kawai kai ta jan. Ni fa wai me yasa kake da matsala ne ka san gaskiya amma sai ka take ta. Ko kuma kai saboda Allah yanzu ta yara ka haɗa mu wai Rara da Naziru. Ta yara ka haɗa musu waye Rara? Dakata mana. Waye Rara? Rara mutum. A waka waye Rara? A kuɗi waye Rara? Dakata tunda kace waye Rara ko? Rara mutum ne wanda ƙasa ta san shi. Duniya ta san shi. Mutum ne mai wani al'amari kuma so kace mai mota. Ka dan ko mai rayuwa. Mutum ne mai jin daɗi. Mutum ne mai wanka. Mutum ne mai taimako. Wanka ba kace? Wanka? Me wanka? Wanka mutum ya sa kaya riga da wando da hula ya fito ya sa manyan kai ka san Rara. To ai barin gaya ma in dai wannan maganar ka dawo yi. In dai wannan maganar ka dawo yi. Hatta manyan 'yan siyasa ba su kai Nazirin wanka ba. 'Yan siyasa ba kace? Ballantana wai Rara. Ai nan ba. Ni Rara aka daina to ka daina waka. To amma dai ka san 'yan siyasa sun take shi Raran naka ko? To ai ka bar maganar siyasa. Fannin waka aka ce in dai wanka. To manyan mutane ma sai dai kawai su nuna masa me za su nuna masu ma babu abin da za su nuna mar balle wai ka dawo maganar Rara. Me Rara yake? Kasar Rara? Wanda kasashen ƙetaren nan kakkaf na nashiyar Afirka babu inda ba san Rara ba. A bar ma maganar Najeriya. To yanzu kai maganar Rara a kasashen waje duk an san shi. Shi kuma Naziriya za ka yi da shi. Kenan ka yi adalci. Kaga kenan a nan masar ranka ka faɗa. Dakata. A nan masar ranka ka mana. Ta ya za ka ce wai kasashen ƙetare sun san Rara? Ban ce maka Rara ya ba Naziri ba san shi ba. Amma kai kanka adalci. Misali a garin mu nan akwai yanayin mutanen da suka sani, akwai yanayin mutanen da suka san ka, yanayin population ko a haka a ce maka Naziru, a ce maka Rara, kai kanka in zaka kanka hukunci zaka san Rara ya fi Naziru sanuwa da kuma kuɗi. Banda sanuwa banda kuɗi, ka daina wannan magana. Abokina gaskiya ce baka so. Wallahi baka san gaskiya. So nake ka fahimci. Tsaya mana, ni me yasa kake mun haka? Ta ya wai zaka san Allah ka magana ta gaskiya miki. To yi magana. Ta ya zaka hada mun Naziru M Ahmad sarkin waka da kuma wani wai Rara. Waye Rara? To ai kai tsaya. So nake ce maka. Kai ka san irin kuɗin da mutumin nan kai ka san irin kayan da yake hawa, ka san irin mota. Mutumin nan fa yadda ya dauki mota. Ya kyautar ta inda ka san ya dau alawa ya taraba waya. Sai aka ce ma Rara ba kyautar mota? A ina? Sai aka ce ma Rara baya kyautan kuɗi. Sai aka ce ma Rara kyautar da yake ko ni nan iya wannan ai. Baka da kwandala? Ya ban da kwandala. Wallahi baka da sisi. Ai wannan ranar da kama daina magana kayan da yake sawa ko ni nan zan saka su. A ina? Kana sa wannan din? Ya wannan ai bana babban yadi ne ga ma gaskiya. Saboda a rashin babban yadi ba? Ka daina da Allah magana da Allah idan ana maganar mutanen nan kana ji ka daina kawo min da Allah maganar Rara. Yanzu da ka ji bari maka misali. Saboda babu yadda za ka maka misali. Babu yadda za a yi ka hada mu wayannan mutanen sannan ka ci mu. Rara za ga wanka goma zai yi. Za ga kowane kaya daban-daban, hula daban. A set shi baya hada. Ya sa hula da kayan nan kuma ya dawo ya ƙara. Wallahi kace wanka ko laran da Allah har kunya nake ji dan Allah ka daina. Gaskiya ce baka so. Kaga fim din labari na? Bari kare ma. Na ga fim din labari. To bari kare ma fakat. Idan magana da wanka ne ina dai kaga fim din labari. Na ga labari na. Ka duba ka san yan fim turantar kaya suke. Amma shi ai shi Rara baya ka ji ai ka ika saurare. Shi Rara baya to ka tsaya ka saurare ni. Amma dai kayan da yasa ai shi nasa ne shi Nazirin. Ai magana da nake ma kayan sa ne. To Raran shi wanka kuma wankan zan nuna ma ba wai zan ma wani mana wankan zan nuna ma. Kana na ga fitnin ce maka ai na ga fitnin. Su kayan su suke ruwa amma shi da nasa yake zuwa. Kuma na sanya boye da suke arowa kuɗi da kuma ciruwa. Kai kaga mutumin nan wata hula dan buro ba da yake karata. Ka zauna kau. Wani sakala ɗaya? Za ka in yi sa hula. To nan kuma ka gane bayan hasada ta shigo. Hasada ina? Gashi kala biyar bayan wani sabaka ce guda ɗaya wani kun kowa ya sani amma Rara in ka ya fito yayi wanka kala 10 za ka hula guda 10 ko hula da kalan kayan Naziru to kaga kowa san wannan kana ji da a'a shikenan yanzu mu kashe magana daga nan wallahi tun daga nan da kace wai Naziru hularsa kala ɗaya ce kai kanka ba kai wa kanka adalci zaka taka kuma kai kanka ka san ka take gaskiya ka fahimce ni
so nake ka fahimce ni ba wata nace maka in ka ga rara idan ka ga mutum ya fahimci mutum ana magana ta fahimta To amma fahimce. kai yanzu ka sako magana ta rashin fahimta so nake ka fahimce ni fim Kai din fa da kanka ake adalci. fim din fa da ake kai kaga wai da take hannun Naziru da ka mana kai ka wallahi san wai rara ba shi da irin kai ka san wai rara ba ka shi san ba shi wacce kala ce a hannun rara rara ba shi da wannan wayar ka san wacce kala ce a ba shi hannun da rara wannan wayar manyan mutane ma ba sa rike wannan wayar banda oga ka zo kana kuma wata- kai magana wai mafi kuma ka zo shi rara ai baya fim amma yana ba su gudunmawa ta fim musamman da na gani yayi bidiyon jiha ta ba shi kuma ba bidiyo yi to ba da kuma ana fim bane ba bidiyo daban fim daban amma dai ai a ganin sa kai kuma kai ya je ya da saka ka wasu mana. kayansa din maki a rigar maki baban lahayatu kenan to ai tafiya su daya ba tafiya su ɗaya Duk ba tafiyar su ai ɗaya nan mutum ba ne. maganar baban lahayatu muke yi ba maganar rara muke yi ai Inda ka abokin san- abokin inda ka san yanayi- abokin damo aka ce me yanzu Guza. hular To rara kawai- ta bidiyon Da jihada Allah. za ta maka takalmi za ta maka riga alquran ƙarya za ta ne maka wando alquran ƙarya ne har hula wallahi ita ma. ƙarya ne hular kaɗai kayan da ya sa ma wallahi ba lalle su buna wa kuɗi ba ai wani kayan kayan shi raran wani kayan da ka di ya je ya sa rigar magi ce fa irin wanda baban kamfani suke lahayatu gudun ne kai ba ka ma ga bidiyon ba shi ya ban gani ba baban lahayatu ne sa rigar mai Allah malam da Allah ka zo ana magana baban CUM to kaga nan gaskiya kaji gaskiya mutumin nan in ya je makaranti kyauta sai aka ce ma rara ba kyauta ai ka ji ai ka fahimce ni to idan ya je makaranti sai aka ce maka rara ba kyauta ai kyautar mota rara ba ki da mota asibitoci rara ba zuwa asibiti ya kyauta ka ki saurara to an da a bayan sai yake amma da ai kowa yana yi a bayan sai yake amma dai kowa yana yi A kuma bayan- ana maka ni ba so nake bayani ka fahimce ni a ko bayan kuma sai ai yake kai kawai. din ka yi ka fahimce ni shi sa ni ma ba zan fahimce ka ba fahimta Ka ce ƙi- ka- kana fahimta ce ta ka yi ka fahimce ni tun da ka yasar barin a ce gaya ma maka- barin gaya dakata ma mana. ka gane barin gaya ma tun da ka yasar da gaskiya guda daya ba abin da zan ce da a ce maka ta mana yawa so wanda ce ka fahimce ni ai in za ka ga ya sa kaya kala 5 za ga hulun sa baka ce ita ba wani canji a cikin ta a wannan kuma oga bayan na ce ma musu da kuma wannan hasada gaskiya ma ce ta ba gangaro ba ta hasada gangaro ta ce gaskiya ce ba wani hasada wallahi kuma Ni wallahi ba ya ni rabu da da wani Allah da hasada ganin ka haka alquran in je kana mun irin maganar nan wallahi sai mu samu matsala da kai yanzu alquran kai ko a biki wala da ke ka alquran ƙarya ne na Wallahi- wallahi baka isa ba wallahi baka isa ba ana maganar Naziru M Ahmad sarkin waka kana mana sa'ar ka ɗaya kar in danne ka wasu su ji ihun ka su su kwace ka da na san akwai waɗanda ba sa jin mu a kusa nan da in rike kai wani ba wai girin ba maganta da manta aka yi sai mu yi shela ha ba da Allah Alquran. kana ji ka bance ni Ah. ana ma maganar Barga- jami'a kana maganar sarki eh ana ma maganar jami'a kana maganar sarki wallahi ka zo fakat a magana ji magana ta in dai kana son fahimta ka zo fakat To. ka ce jami'a ka zo ka ce sarki kwarai kwa me ma'ana Kowa da sarki me ma'ana gudunsa. sarauta sarauta wani abu ne wanda shugabanci ne akan mutane to shugabanci akan me akan abin da ya danganta abin da aka ba ai sai da yawa to yawa Naziru ka san dai mawaki ne mawaki ne Rara ka san mawaki ne mawaki ne shi Naziru akan me ake ce masa sarki shi ba shi Naziru akan yanayin sarkin Kano ne ba sarkin mawaƙansa sarkin mawaƙansa ne sarkin Kano to kaki sarki yana saman bafaji sarki Naziru yana sama Rara bafaji yana kasan kasa haba ka daina irin wannan kai ka san dan Allah. jami'a jami'ar banza jami'a nawa ne ni ma yanzu nursery za a ce mata jami'a na ce maka ni ma no secondary za a ce mata jami'a primary za a ce mata jami'a jami'a sai jami'a kana ji jami'ar da kake takama ni ma nan na kamutsa ta hayo kuma to Yawa. me yasa baka je primary ka ce da baka jami'a ba amma dai duka san inda aka zo sarauta cancanta fa Indi- cancanta ce shi me yasa bai da ba okay ka san kenan bai cancanta ba yasa ba a bashi ba Why? aka ba Naziri amma me yasa ake ce mata jami'a ai cancanta ne ta me yasa ba ce primary jami'a da Allah Me yasa- sai ina zo mana ka fahimce ni Me yasa ba tsaya a mana ce ka tsaya to ka primary fahimce ni ka fahimce ni Me yasa? in dai kana so mai magana So ka nake- tsaya ka fahimce ni in dai so kake mai magana ta gaskiya yanzu kai ka ce wai jami'a yanzu dan Allah zaka hada jami'a da sarauta tsakaninka da Allah kowace Idan da ka- gurbinta ai fanni ne idan an duba fannin sarauta na farko kenan Allah, idan an duba fannin dan jami'a rabu da ni. daga ta mana yanzu Kana ji dan rabu da ni akwai daga ta abin da mana zan yi. primary me yasa ba a ce mata jami'a ba na ansa dan Allah ba na ansa Firamare me yasa ba a ce mata jami'a firamare ba a ce mata jami'a ana gaya mata mana ta yaya za ka yi mata nawa kuma ba a Hauka gaya ake yi? ha ai kowa ma in yi tayi za a iya ce suna ne ai wannan a to kuma sun ai sai gun da ya cancanta wai kaga baka sani kai la wala to shi kuma sarautar samarin gama sarautar ta tushe ta samu daga sarki ta samu kuma sarki akan sarki
sarki ya bawa sarki sarautar sarki dan ya san ya cancanta akan sarautar sarki. Bayanin na so kawai ka rabu da ni ina da abin so da nake na karanta ka maka ce yadda jami'a aka ka zo yi. ka ce sarki ta za ka haɗa mun jami'a da sarauta So nake yi na karanta maka dubba yadda kana ji aka yi dubba rara ya samu mawakan ba wanda ya kai rana. duk mawakan suna kasansa Kai wai kuma ka zo ka ce wai fahimta ne kai ka fahimce ni. ba ai ba zan fahimce ka Wallahi kai ka fahimce ni. ba zan taɓa fahimtar ka ba To ni ma ko ba saboda zan gaskiya ni ma ko ba zan fahimce ka. daman baka fahimce ni ba saboda baka da gaskiya Baka da gaskiya dai. Baka da gaskiya dai. Shi da ra'ayi kafe. Kaf a mawaƙan ƙasar nan in dai kana neman mutum a kuɗi in dai ka zo kan rana ka taka burki. ya Allah mu yi hakuri ka rabu da In ni dai zaka je neman wani ma in dai ka da kan rana ka wuce neman wani wallahi gajiya ce kawai zaka haɗu da ita kuma ka ka dawo. daina rantsewa dan Allah ka daina rantsewa To ba kai ba akan abin da ka sani ni ma kuma abin da sani gaskiya ce ka haɗu ka fahimce. ba maganar abin da muka sani bane muna maganar abin da haka yake To wani ba aka yake ba? gaskiya Ta yaya? sanin kanka Ai ne ka ji. sanin kanka ne an ce wa mutum sarki yanzu a garin nan namu da muke ciki idan aka yanzu a garin nan waye jami'a a garin nan namu babu amma dai ka san a garin nan namu akwai sarki kuma sarki yana saman kowa a garin nan kaga kenan ba ka da wata Kai mafita ba. Fahimta ce ba ka da ita a kai ba. ai ka ji Fahimta ce ai ba zan taba fahimtar ka ba kawai ka rabu da ni yanzu Sarauta da Allah jami'a biya mana mai gida kowace da muhimmancinta a gurbin da ta samu ko. Haka ake yi? haka Fahimta ta ce ka haɗu ka fahimce ni. ai ba zan taba fahimtar ka ba Allah daga mai gida sarkin waka Allah ya ƙara ɗaukaka mai gida. sarki Rarara.